aƙidun da za a ce maka wani yana abin da Allah yake yi, aƙidar da za a ce maka shehin mutum ya fi Allah, shehin mutum zai dishe wutan jahannama in ya ga dama, shi zai sa aljanna ya hana wanda yake sawa. Yau irin fitinun da muke da su a tsakanin malamai ke, duk wanda ka ganshi ba akan sunna yake tsayuwa ba, kiran mutane kawai. Yanzu irin abin da yake faruwa da su Sheikh Lawal Triumph, duk zaman da za a yi da shi billahi lazi ba za a kure shi ba, wallahi ba za a kure shi ba. Da irin su Dr. Idris wanda Allah ji kanshi na Bauchi, duk ba za a kure su ba. Shi yasa sai dai a kirkiro ƙarya a ce a yi mitin, me za mu ce? Mu ce kawai da manzon Allah yayi, ya ci mutuncin manzon Allah, makihin sai dai haka irin yan tunani, amma a zo da littattafan a zauna ba zai yiwu ba. Zan ce muku da girman Allah, innahum ala hudan wa siratin mustaqim. Abu ne da aka karanta su. Waɗannan ni gare da social media ma ta zo. Akwai wanda ya ce a nan sama ta bakwai ina gaba ɗaya kan manzon Allah, ƙasa ta bakwai ƙafafuwan shi ne, rana da wata idan shi ne, duwatsu da muke ga ƙasusuwansa ne annabi, zafi da sanyi da muke cin hucin shi ne da numfashin shi. Jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ga abubuwa da kake ga a social media, to da a ɓoye ake a zaure. Saboda haka abinda nake gaya muku, abinda ya shiryar da mutanen jahiliya, ya shiryar da mutanen jahiliya da suke bauta ma gumaka, babu shugabanci. Alƙur'ani nan da yake gaban mu aya ɗaya ba a rage ta ba, gashi nan wallahi shi ya shiryar da su. Wallahi tallahi mafitan al'umma ka rike littafin Allah da sunan manzo Allah. Su kuma maciya amanan al'umma da sunan malanta da sunan magada annabawa, to wallahi su tsaya su shirya wa hisabin Allah gobe kiyama. Iya adadin mutanen da ka batar, iya adadin zunubansu da za a loda maka ba tare da su an rage su ba. Adadin mutanen da ka shirye zuwa ga sunna ta farkin manzo Allah, iya adadin za a baka ladan su, ba sai an tawaina su ladan ba. Shi yasa ba wanda ya kai annabi samun lada a duniya. Wannan shine sakon mu. Allah tsare mu, Allah tsare sunnar Allah inda ya tsare ta tun farko har ranar taƙiya.